warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yawwa kamar yadda na yi bayani a voice note a group cewa zan kawo muku application da ya kamata mutum ya fara amfani da su as a beginner wanda yake so ya fara koyan forex. So na farko shine akwai wannan da kuke gani shi zaka je ka ɗauko. Wannan da kuke gani shi zaka je ka ɗauko. Ka je ka ɗauko wannan, kun gani ina da shi ya sa mun open. So abu na biyu sai ka je ka ɗauko, akwai MetaTrader gashi nan guda biyu suka yi mana suggestion, zaman guda biyu ne, akwai MetaTrader 4 akwai MetaTrader 5. To ni dai ina amfani da MetaTrader 5 saboda abubuwan ta ya fi sauƙi akan MetaTrader 4 kai. To za ka danna shi, shi ma kamar yadda kuke gani ya danna mun open, za ka ɗauko shi, kun ga hoton shi. So wayannan biyun da su za mu fara insha Allah. To bari mu shiga kan trading view, za mu danna open. Yawa gashi kamar yadda kuke gani ya buɗe. To in kuka shigo zai kawo muku haka, za ku ta ganin stock waye irin abubuwa daban-daban. Abinda za ka yi shine ka danna gefen nan haka, wannan abun naka, wannan menu, ka za shiga shi na an sa menu, sai ka shiga sign in. To za ka yi amfani da email ɗinka kai sign in. In kai sign in shi sai za ka dawo, zai nuna ma abubuwa haka kamar haka. So abin da ya kamata kai da ka zo koyan forex, abin da za ka yi shine sai ka danna wannan. Misali ka ga na danne shi ko? To duk zan goge wa'innan abubuwa, zan goge su. Sun ce sai na ɗora email, bari na ɗora email ɗina a kai. Ba na son ɗora email ɗina saboda kun ga already ina da mail a kai da su. So in na ɗora email ɗina, abubuwan da na saka duk already sun riga sun goge, amma bari na ɗora shi kenan. So kun ga irin su dai example abubuwan da suke kan wannan ɗina. To ko za ka danne su ne duka haka ka goge su. In akwai ma wata wannan kawai za ka iya danna gefe ko kuma ka yi. Abu mafi sauƙi shine ka danna wannan plus button ɗin. Bayan ka danna shi, za ka yi searching pair da kake so, misali GBP. Okay, gashi nan yana search. Kun gani? Kawai zan danna wannan plus sign ɗin. Wannan plus sign ɗin na danna shi. So kawai na yi adding ɗinta. So kun ga ta bayyana a nan gurin. Kun ganta a nan gurin. So amma kafin kai wannan za ka iya zuwa duka wannan whitelist ɗin naka goge su, ka rage su saboda mai yawan su zai sa ka zamanto ka rasa wani pairs za ka shiga, tunda za ka ga stock, indices, forex, crypto duk za ka gansu a ciki. Amma in ka daddanne kamar yadda na nuna muku hakan nan, ka danne haka, ka danna remove duk ka goge su daga cikin chart ɗinka, misali zai nuna ma haka, ita danna haka duka ka goge su. Bayan ka gama goge sai ka zaɓi pair da ka fi so ko wani currency da ka fi so sai ka mai da shi. Kun gani? Duka ita goge su haka. Duka ka goge su. Zan bar guda ɗaya ne. So kun ga kamar yadda kuke gani na bar GBP USD. To abin da za ka yi a ciki shine sai ka shiga. Ga wani icon ne wannan da ya saka wannan abun kamar zoom ɗin nan haka. Sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ma haka. Zai buɗe ma chart. Wannan weekly chart ɗina ne. Kai ma za ka in tashi zuwa zai zo ma a daily time frame. So wannan bari na taɓa shi. So wa'innan su ne favorite time frame ɗin da na zaɓa. Kai ma in kana so za ka iya mai da shi favorite ɗinka. Duk abin da kake so ka mai da shi favorite ɗinka, misali kaga nan weekly, nan monthly, nan 3 month, nan 6 month, nan 12 month, nan 1 hour time frame, nan 2 hour time frame, nan 3, 4 haka dai da sauransu. So abin da ya kamata ga duk time frame ɗin da ka zaɓa, misali in ka zaɓi 1 minute time frame, duk candle ɗin da zai fito a cikin kasuwar da ka shiga zai fito ne a matsayin duk candle ɗaya minti ɗaya yake.
wani ba zai ƙara fitowa ba sai bayan minti ɗaya. Haka ma an ka zaɓi na 3 minutes, haka ma an ka zaɓi minti 5, haka ma an ka samu wannan minti 10, haka ma an ka zaɓi awa ɗaya. To misali na awa ɗayan nan duk candle ɗaya in ya buɗe ƙarfe 12 ba zai ƙare ba sai ƙarfe 1. To haka za ka yi ta ganin su. So yadda za ka kai creating favorite time frame ɗinka wannan ɗinka da kamar yadda kuke gani a saman nan haka. So za ka taɓa misali wannan, bari na cire wannan, za ka danne shi kun gani, misali ka danne wannan zai saka ma add to favorite. To in ka danna add to favorite za ka ga ya dawo saman nan, kuna gani ya dawo saman nan. So duk abin da kake so dai add to favorite za ka saka shi a saman nan. To shikenan mun gama da time frame. Sai kuma mu dawo kan mu mai da shi irin awa ɗaya. Candle ɗinmu zai nuna mana irin duk wani motsin candle zai nuna mana awa ɗaya, time frame ɗin awa ɗaya. So mun dawo awa ɗaya. Akwai tools ɗin da ya kamata ka yi amfani da su. Akwai tools, bari na kashe favorite ɗina. Wayannan su ne tools da muke da su na zane. Akwai trail line, akwai arrow, akwai ray, akwai gasu nan, akwai extended line, akwai triangle, akwai horizontal line, akwai horizontal ray. Kowanne da amfanin sa. Wannan trail line ɗin shine wanda ake jan shi haka, ka ja shi haka, irin ba zai iya tafiya ko iya, zai tafi a haka, zai iya tafiya a haka. Sannan akwai extended, shi kuma zai tafi ne a haka duka, zai yi dogo. Sannan akwai horizontal ray kuma gaba ɗaya shi kuma zai cike chart ɗin. Sannan akwai vertical wanda zai zo ma a tsaye. Akwai horizontal ray wanda za ka gani shi kuma daga farkon ka ɗaura shi a nan gurin to kawai zuwa bayan zai je har ƙarshe. So wannan na trail line kenan. Sannan akwai irin ɓangaren su Fibonacci wanda za ka gani an sa gain and Fibonacci. Gasu nan. Za ka yi Fibonacci su kamar dai shi kaɗai muka fi amfani da shi. Sai kuma ɓangaren geometric shape za ku gan su gasu nan. Akwai brush, akwai pattern, akwai triangle, akwai circle, akwai ellipse, akwai triangle, akwai curve, akwai gasu nan dai. Wanda dai muka fi amfani da su a nan shine wannan brush ko kuma ce maka triangle. Rectangle ɗin nan, wannan rectangle ɗin shine muke amfani gurin zanen fair value gap ko wani support a resistance ko wani abu. So a nan ma annotation ba mu amfani da su, da zanen rubutu ne da sunaye da image. Sai pattern wani nan ma ba mu amfani da su. Sai forecast muna amfani da abubuwa guda 2 zuwa 3 haka. Muna amfani da abin shiga kasuwa na buy, na long position muna amfani da shiga na short position kenan. Sannan kuma muna amfani da price range. Yawwa, to shi kenan. To amma gashi nan na maka creating favorite kamar yadda kuke gani. Waɗannan su ne favorite ina, waɗannan su nake amfani da su. Za ka iya zuwa kai ma ka zaɓe, ka nemo su a ciki, ka haɗa sa su a cikin favorite ɗinka. Gasu nan, kuna ganin su, wannan su ne favorite ina. To shi kenan. Sai mu ga sai menene kuma. Okay. So wannan shi kaɗan daga cikin bayanin kenan. Nan gaba zan yi bidiyo bana son bidiyon ya tsayi. Zan yi bidiyo yadda ake amfani da su kansu tools ɗin da waye ɗinsu. To na gode, sai anjima.